sadarwa ta YouTube wajen wallafa bidiyoyin batsa da koyar da yace ake saduwar aure da koyar da yace mata da miji suke kwanciya a kan gado da sai da magungunan mata da sai da magungunan maza. Ita dai wannan matar a jiya da daddare ta gamu da wani mummunan ibtila'i na kafar sadarwa ta Facebook yayin da ta ci karo da hotunanta suna yawo kai tsaye a shafukan sadarwa na Facebook. Wannan abu sam bai yi wa jarumar daɗi ba. An ce an wallafa hotunan da nata tsirara da bidiyoyinta tsirara a kafar sadarwa ta Facebook. Jarumar ta wallafa wani guntun bidiyo inda ta fashe da kuka take ikirarin cewa wallahi sai ta kashe duk wanda ya mata wannan mummunan aikin. An sha kawo wa akawun ɗin Munirat hari domin a yi hakkin ɗinsa. Sun taɓa samun saɓani da wani bawan Allah wanda ake ikirari da cewa sunansa Datti As-Salafi. Sannan ita Munirat Abdulsalam ta sha yin complain akan cewa 'yan Salafi sun takurawa akawun ɗinta, suna ƙoƙarin za su yi hakkin ɗinta saboda suna ganin irin abubuwan da take wallafawa a kafar sadarwa san bai dace da al'adar malam Bahaushe da ma addininmu na musulunci ba, inda suke ganin yin hakan san bai dace ba. Waɗansu daga cikin mabiyan shafin Munirat Abdulsalam a kafar sadarwa ta Facebook, waɗansu sun bayyana ra'ayinsu inda wasu suke goyon bayan abin da take aikatawa, yayin da waɗansu suke ganin sam abin da take aikatawa bai dace ba. Kamata yayi a ce ta nemi hanyar cin abinci ta halaliyar hanya ba wai ta wannan haramtacciyar hanyar ba, inda ita kanta Munirat Abdulsalam ta ce ai abin da take yi ai tana gyara aure ne, tana kuma taimakon ma'aurata. A dai jiya an samu waɗansu waɗanda suka yi nasarar ƙwace akawun ɗin Munirat Abdulsalam, inda suka zaƙulo waɗansu hotuna marasa kyan gani daga cikin wayar jarumar suka rinka wallafa shi a kafafen sadarwa. Abin san bai yi wa Munirat Abdulsalam daɗi ba. Jarumar ta kaɗu matuƙa inda take ba da labari kamar haka. Ta ce bayan ta tashi da safe da ta yi alwala ta yi sallah za ta tafi wajen harkokinta, sai ta ji an kira ta waya an ce mata, Munirat, wannan hotuna da kike wallafawa a shafukan sada zumunta san ba su dace da ke ba, kuma hakan bai dace ba. Inda jarumar ta ji wannan magana ba ta yi mata daɗi ba, bayan ta san da cewar san ba ta wallafa wani hoto a shafin sada zumunta ba, sai take tambayar wani hoto ne wannan, sai wanda yake yi mata labarin ya turo masa waɗansu hotuna. Wannan hotuna ba su da kyan gani, don haka ba zai yiwu mu samu ku su ba. Shine jarumar ta fashe da kuka take cewa san bata san wanda ya aikata mata wannan mummunan aiki ba. Bayan ta gama waya da wannan bawan Allah, sai wata ƙawarta ta ƙara kiranta inda take bayyana mana cewa waɗannan hotunan da aka wallafa na Munirat san ba su dace ba. A nan ne Munirat ranta ya ɓaci ta hau domin ganewa idonta ta ci karo da waɗannan hotunan waɗanda ita ma a ranta ba ta ji daɗin fitar waɗannan hotunan nata ba. Waɗannan hotunan nata sun yi muni da yawa. Za ku iya garzayawa kafar sadarwa ta Facebook ku yi sacin don ganewa idonku kuma. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun